Lami, ko ka san wannan tsuntsu da ake kira da Arctic tern? Tunda ba mu da sunansa da Hausa, mu iya kiransa da balbela, wanda yake tafiyan kilomita 70,000 kusan zagayen duniya sau biyu, wanda ya samu kambun sarkin ƙaura na duniya a cikin tsuntsaye. Wannan tsuntsu balbela yakan taso daga yankin arewacin Canada ko yankin Greenland. Lokacin da hunturu ya yi yawa, sai ya taso ya tsallako ta yankin Afirka, sai ya karkata ta yankin Amerika ta kudu. Yakan yi tafiyan wata 3 daga dungu zuwa dungu, wanda da ƙarshe zai je ya yada zango a yankin dungun duniya. Da baya kuma yakan sake komawa inda ya taso. Nan kuma ga wani kalan tsuntsu Bar-tailed Godwit, wanda yakan yi tafiyan kilomita 13,000 a kan Pacific Ocean kawai, wanda ba ci ba sha, yakan yi tafiyan kwana 9 babu hutu. Kan tsuntsaye kan zo da natural GPS ɗinsu a jikinsu domin gane hanya ta hanyar amfani da taurari da kuma fahimtar maganaɗisun duniya. Kan fahimci hanya ko da farkon tashin su ne, saboda baiwar da Allah Ubangiji ya sa musu a jikinsu. Tsuntsaye kan yi hijira daga yanki zuwa yanki na duniya a kowane lokaci. To wannan shine, Allah shi kyauta.